garin nan ma an addabe mu da sai da miyagun ƙwayoyi da kuma ta'addanci. Ya aka yi ne? Ka kawo jakshan ɗin baƙin layin? An ce mun kuna introducing ɗin kayan ƙwaya a cikin wannan asibitin naka. Harkokina da nake yi na ƙwayoyi na yi mutane biyu ne nake kasuwanci da su. Ka yi ƙoƙari. Don't trust anybody. Daga ina zuwa ina haka? Kaya ne muka ɗauko za mu kai gidan marayu. Soke min gilasin bayan motar nan. We are under arrest. Dama na san za ka zo. DSP Umar Bako. Ya aka kika san sunana? Da ka haɗa hannu da ni, da yanzu ka wuce haka. To ki sani, in dai ke raina yau, zabo na yau, wata rana za mu haɗu. Amma Hajiya abin nan ya bani mamaki. A ina kika san shi kuma waye shi? Dan sanda mai tsantsan gaskiya. Duk a cikin ayyukanmu shine ke kawo mana matsala. Ana kira. Ya aka yi DPO yake kira na a wannan lokacin? Ka ɗauka, za ka ji mai zai faɗa ma. Yawa dalilin da yasa na kira ka nan gurin. Kwana biyu na kasa gane mu DPO. Haka kawai sai in ga yana bani kuɗi anyhow. Nan ma kama wani mai laifi. Oga kira ne ya ce in sake shi. Ina neman haɗin kanka don mu samu DPO ido, don mu tabbatar abin da muke zargi akan shi. Idan har kuɗin mutanen nan yake ansa, yake sai da mu yake bamu, to lallai DPO ma zai ansa hukunci.